Salati on La hawla wala quwwata illa billahi lazim rabbukun ka muka kurum ya ilahi ka ce nam yardar ka ta yarje mun kai da uban dukkan alam rabbi salli ala man la nabi ba'da usaydil bashar sultanil yawmil ashar sahibu shari safar ali wa sahbi atadan nur shamsu wal qamar na wanzu a fadima cikin abin da yazo daga fadima na wadati da fadima na rayu da fadima san mutu da fadima ranar goben tashi da fadima ahmadin daidai ciwon ruhi da jiki kai ne duka rayuwa ta haskaka a da tabar yake daka shehu ahmadu tijani da'irar ka sau mana ɗaukaka shirki baban mota malan tijani da bangake shehu an rasa ya kake jazaba magana take ga suluki ya mamaye sufa ta kasai ko yake malan danda da imanin da yawan su kamar haka na yaka na juya haka banda ido ga wani naka shehu baban shehu sarkin ku ne saka muka tsarkaka sallama a gare ka gausi da fatama amsawa muke shehu samun fuffuke in tsallaka tsallake in kai sabon kari inda ba a zato ajiya kake nazara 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 ya barama girma ya girmama yau yanzu da anjima gobe ta cika aikinta ta gama ta yi muku sallama babu sabon aiki don kuwa tabbatuwa ta tabbata idan yanayin ya jirgita kar ku tsaya bauta mata duniya shaidaniya da masoyinta bai iya mata shehu kai ka saka na gane abinda ta jalli ke nufi kuma menene da bi da kalli barai rufi ikon ka ya bamu ikon rabauta nil ma'arifi hirar soyayya yau zami da masoya barama mu ba ma gardama da katar wata al'umma kowa ya yi aikin da an ka bashi a huce alalama zikiri da salati an ka biya min to shi zan biya layi na tsaya kada kai mun tambaya hujjata Allah na tanadarwa ubangijin jiya kai in ka ji abin da ya daure ma kai ne mina nake in har so na kake ko baitin da nake zan gamsar da kai abin da ka gagara gane ya yake maki komai hasada ba za su bari ba da ku nake dan faira ya kuke kishi na kuci nake mu kiyaye martabar gausi a gidanmu da tsallake duk abin da bai wuta ta kasa bayarwa kura yake shairi ko me yake mu soyayya muke wanda duk ya tsaya wa Allah gini na sadorewa yake zargi da zato bayana wa dan faira zikiri na sa kyawun bayyana to me ya rage bisa bayan taraban kwado ya fado ga shugaba na sa kai na cance ni garin makiya gausi na ce musu su ma suka ce mini har da rawa take musu sai ga maki da masoyi sun haɗu ba mai cin musu sha'anin ka azimin bakaulai dan abudu daban kake tafiya tafiya take kai nema nema yake zamani mai juyawa shawar abada sarki kake magani mai warkar da cutukan zahiri da gaibiya in ka tsayawa zai tsaya kauni da kai ke tutiya hura miga ta rufi ka tare sama baba uban iya sharfinka a hannunka na kiranka da sunaye naka sirkiya ta tsarkaka ladanin jiki ya saka ya'ya da alamomin carbinka suna nuni haka riga ta tabbata riga sanda ta sauka ciki naka a wuyanta akwai haka hannunta akwai haka a ɗayan hannun akwai a ƙasar rigar siffa ta ka hasken da ka ikulce sabisin ka wanza a shiga ke na mazahiri nan yake kai ibrahimu kake a tarattil kamsi na tsarkake ka a yadda abin yake haske ya haska dusai ga gausi ya bayyana hayaki fidda na koguna shehu ƙarshen magana gausi ka iya mana tun kan kasawa ta yi mana alkairin duniya da kiyama kun kai tattara shi ya samu kaɗan fara sunan ka muke kira shehu dujuyin zamani ka safa ta yi karyai bara shehu kai ne shaidar yaran ba
liman ku gausul asali madadi na shehu tadaki na shehu gabai na shehu jalabi na shehu matayi na shehu shazaba ta shehu suluki na shehu imani na shehu taslimi na shehu tausili na shehu tasdiki na shehu tabakkuri na shehu tadabburi na shehu tamayisi na shehu takdimi na shehu tawakkali na shehu tawassuli na shehu mabubi shehu madalubi shehu oh shehu